Assalamu alaikum masu bibiyar wannan channel ko kuma in ce masu kallon wannan bidiyo a halin yanzu. Barkanmu da zuwa wannan channel namu mai suna Kannywood Box Office, wanda an buɗe wannan channel ne musamman domin kawo muku wainar da ake toyawa a sinima da fina-finan Kannywood. Fina-finai nawa ne suka fi haɗa kuɗi? Fim nawa ne ya fi nasara a ranar da aka fara nuna shi? Ko ma ya ake ciki a fina-finan Kannywood a sinima? Za mu sanar da ku. Za mu fara da fim ɗin nan da kamfanin Ali Nuhu wato FKD ya shirya mai suna Bana Bakwai. Wannan fim Ali Nuhu ne ya ba da umarninsa, Abubakar Bashir mai shadda ya shirya shi. Fim ne da ake nuna yadda matasa suke shiga mummunar ɗabi'a ta sauran mutane da kuma kisa akan kuɗi ƙalilan da ake basu daga manyan mutane. Wannan fim dai an nuna shi a sinima ɗaya a Ado Bayero da ke Kano, kuma a rana ɗaya fim ɗin sai da ya haɗa kuɗi Naira miliyan 1.300 a ranar farkonsa kawai. Wannan babban nasara ne ga fim ɗin Kannywood, duba da sinima ɗaya tak ake haska fim ɗin Kannywood a duk faɗin Najeriya, don haka haɗa Naira miliyan 1.300 a rana ɗaya ba ƙaramin nasara fim ɗin Bana Bakwai ya yi ba. Kwana uku da fara haska fim ɗin Bana Bakwai, an yi jimillar abin da fim ɗin ya haɗa, sai da ya haɗa kuɗi Naira miliyan 2.40 a kwana ukunsa na farko. Ya kasance shine fim na biyu a jerin fina-finan da suka fi haɗa kuɗi masu yawa a cikin kwana ukun farko. Wannan nasara ce ga wannan fim na Bana Bakwai. Lokacin da fim ɗin Bana Bakwai ya kai kwana 7 da fara haskawa, ya haɗa kuɗi Naira miliyan 2,624 a satin farko a sinima ɗaya tak. Shine fim na uku wajen tara maƙudan kuɗi a satin farko. Wannan ma babban nasara ce. An yi jimillar abin da fim ɗin Bana Bakwai ya haɗa bayan shafa kwana 14, wato sati 2 da fara nuna shi a sinima ɗaya tak, wanda idan ka haɗa jimillar kuɗin da ya tara a kwana 10, 13 ko kuma 14, ya haɗa sama da Naira miliyan 3.24. Fim ɗin Bana Bakwai ya kasance fim na 5 da ya shiga jerin fina-finan da suka haɗa kuɗi sama da Naira miliyan 3 a sinima tun bayan fara ƙididdigar kuɗaɗen fina-finan Kannywood ɗin. Bayan sati 3 da fara nuna wannan ƙayataccen fim na Bana Bakwai, fim ɗin Bana Bakwai ɗin ya kawo kuɗi Naira 171 a ƙarshen makonsa na uku, wato a sati ukunsa na ƙarshe ya kawo wannan kuɗi a rana ɗaya. Yanzu haka ya haɗa kuɗi Naira miliyan 3,351 a cikin kwana 17. Amfanin samun yabo ga fim ɗin, wato wannan fim ya samu nasara, mutane da dama sun yabe shi. Idan fim ɗinka ya sami yabo mai kyau, zai zama jama'a da yawa suna neman ganinsa, kuma hakan ne ke kawo ya tara maƙudan kuɗaɗe. Tabbas 'yan kallo sun yaba da fim ɗin Bana Bakwai. Amadu ya labari. Ara shiga.